Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ku ka san muhimmanci da sunar haɗuwar sallar idi da juma'a? A cikin wannan bidiyo insha Allah za ka ji daga bakin malam, amma kafin nan ka taɓa jan rubutu ga yanan abu ne, sannan ka taɓa ƙararuwa in kai sabo ne akan wannan shan, kuma ka raba bidiyon dan Allah saboda zai taimaka sosai insha Allah. Ga yanan ka taɓa jan rubutu wannan, sannan ka zo ka taɓa ƙararuwa insha Allah. Duk idan aka yi sabon bidiyo za ka same shi ba tare da wani ɓata lokaci ba. Yanzu za mu je bayani da malam yake yi akan muhimmancin haɗuwar sallar juma'a da kuma idi. Wal id fi yawmin wahid, haɗuwar juma'a da idi a rana guda. Ka taɓa gane wannan sunna ko an yi taimako kunniya? Malam ce idza ijtama'a al-jumu'a wal id fi yawmin wahid, idan juma'a da idi sun ka haɗu rana guda, sakatatil jumu'a amman sallal ida. Juma'a ta faɗi ga duk wanda ya sallaci idi. An Zaid bin Arqam qala, daga Zaid bin Arqam yace sallan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam al-eid, manzon Allah ya sallaci idi. Summa rakhasa fil jumu'a, sannan manzon Allah ya rangwame ga juma'a. Fa qala man sha'a an yusalli falyusalli, duk wanda ka son shi sallaci juma'a ta shi, amma ni dai nayi muku rangwame. Mun karɓi rangwame ko ba karɓa ba? Annabi da yayi rangwame, in kai abba ka so shi kenan sai mu jiya. Kuna fahimta? Yanzu manzon Allah ce wanda ya ga dama shi sallar shi tahi shi, amma dai nayi rangwame. Kuna fahimta? To mu tahi. Malam ce wa yustahabbu lil imam, an so mustahabbi na ga liman an yuqima al jumu'a li yashhadaha man sha'a. Wato an so ga liman ya tsayar da sallar jumu'a don mi li yashhadaha man sha'a shuhudaha, don wanda ka son ya zo din nan. Can ba manzon Allah ya faɗa cewa wanda ke so ya zo ba? To yace saboda man sha'a din nan ya samu halartarta. Wa man lam yashhad al eid, da waɗanda ba su sallaci idi ba su ma su zo. Ina dalili na yin wannan magana na cewa mustahabbi na liman ya tsaya da sallar jumu'a? An Abi Hurairah annahu sallallahu alaihi wa sallam qala, daga Abu Hurairah yace manzon Allah yace hadis jama'a fi yawmikum hadha idani, yau yinin gana ku to idi biyu ya haɗu. Faman sha'a tazahu min al-jumu'a, wanda ya ga dama to ya isa mai da jumu'a. Wa inna mujammi'un, amma mu za mu yi jumu'a. To wannan hadisi ba shi ya kawo ta takurza tsakanin malamai. Kuna fahimta? Domin wa inna mujammi'un, cewa mu za mu yi jumu'a, kenan hadisi yana nuna annabi ya yi jumu'a ko bai yi ba? Sai wasu malamai sun ce kenan an yi rangwame, amma liman dole ya hito. To sai dai illar inda matsala take, adadi da yawa na malaman hadisi sun ce hadisin bai inganta ba. An samu waɗanda sun ka inganta shi ɗan kaɗan daga cikin malaman da sun kawa hadisin raga-raga. Akwai imamu ahlus sunna wal jama'a, imamu Ahmad bin Hanbal ya ce hadisin bai inganta ba. Haka Ibn al-Jawzi a cikin ilal nashi ya inganta, ya raunana shi. Imamu Daraqutni ya raunana shi cewa hadisi ne mursal. Saboda mi sun ka ce babu ambaton Abu Huraira, saboda kamar ruwayar Sufyan Sauri da wasu malamai da dama da sun karwaito hadisin, amma an samu wani gogaggen malami shi ko ya inganta. To kun shi dai bayani akan sallar juma'a daga bakin malam da haɗuwarta da sallar idi. Akwai hadisai da suka nuna kana iya kai sallah juma'a bayan kayi idi, kuma kana iya kai zaman ka baka da laifi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kada a manta a taɓa jan rubutu ga yanan a ƙasan a farikin ka hannun dama, sannan ka taɓa ƙararwa. Jan rubutu da ƙararwa don samun kowane